kowa ya sani san kashi ne tanadina annabi in ba kai gwajo wasa da baiwa lokaci na kowa ya sani san kashi ne tanadina annabi in ba kai gwajo wasa da baiwa lokaci na Allah sarki ka sani abin da ke cikin zuciyata ciwon kaunar shugaba ne mai matsayi yayyan halitta a banzara uban halitta mai rawani da shi ya tayanta ban ji kamar sa ko ina ba ban taɓa jin wani kamar ya shi ba kamar zama ba maza galo ba wannan shi da ba za mu so ba babu abin da ba na sani ba a sama ko a kas na yi duba karo ya manda ba san da shi ba ga wanda ba ka taɓa kamar ya shi ba ka sanya halai na yi duba a sahabu ba bar guda ba sallama fadarwa ta kasance kowa mai matsayi da cikar mukami wanda take wa mai rai da gawa wallahi kowa ya sani